baby kan ma ka ja in bara wannan ruwan da na dama ma fura bari gaskiya dan Allah ke wake ba ai miki bayani ba bayani kullum wa'azi kullum babana ya nema wa'azi magana ya za a yi ki tarki aure baki san yadda magana aure take ba to ai kullum na gani lahiya lau gaskiya a'a ni dai wallahi a'a bari cire miki a'a kai alhaji kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah ki cire a bayan nan dan Allah dan annabi a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim yo me ne to a gaskiya kai wallahi in ka matsa man wallahi tallahi zan ta in hido ma yaya gaskiya sai in je in kwankwasa ma yaya gaskiya dan ni dai gaskiya ba haka ni dai ban taba ganin haka ba gaskiya wallahi tallahi zan je in hido ma yaya baki taba ganin inna lillahi wa inna ilaihi gaskiya wallahi na ta in je in hido yanzu ke ina amfanin wancan ke zo gaskiya bari haba alhaji babban mutum da kai haka Allah ki ba hankali kada ta ji mu dan Allah yo in ta ji mu ha alhaji a wannan an kan gaskiya ta nake in ma ta je mu fa kan gaskiya ta nake ya za a ce wai kamar ni alhaji kai ma ba girman ka bane ba yadda kake babban mutum haka shi yasa na ce ban san wancan mijin na ce kai nake so saboda na ga ba to ni kike so daga ruwa sai kuka kake nan wayo wallahi na ga ba ruwan yan duniya gare ka ba gaskiya alhaji kiji wannan yare dan Allah dan annabi to alhaji ni ina amfanin raba kwanan nace kwana biyu wurin ki amarya ita kuma ogira kwana biyu ina amfanin wannan ma wallahi tallahi ni sai in ban mata ni dai na ban mata kwanan nakin nan duka taitayin su ni na ringa abincin ma wallahi na yi abinci in share gida duk abin da ake so na yi shi amma gaskiya wannan alhaji gaskiya gaskiya yanzu to ki je ki kwanta wallahi sai in ta in hidi mata je ki kwanta wa za ki hidi ma wai zan je in hido ma yaya wallahi in hido mata ya hakuri Allah to gaskiya ka banni yau ni hadda ma zan yi wallahi hadda wallahi yau hadda ma zan yi hadda alqur'anai na duka zan tattaro su ma to qur'ani bakin su wallahi baki na rantsi da Allah baki qur'anin Allah baki wallahi baki sai dai in ce in hido ma wallahi tallahi baki yaya kake rena mu wallahi yau hadda ma zan yi Allah gaskiya to banga ke sai aka same ki kake rena mu wana yo ba Allah ya bada ni ba Allah shi ya bada ni wallahi ba ne kadai bace kuma to ni yanzu ina jiran ki gaskiya ina jiran ki wallahi sai in je na rantse da Allah in ya matsa mani zan ta in kwankwasa kai alquran sai ma na hido mata ya saboda miya ba zai bani in yi abin da nake so ba ya ba zai bani in na rantse da Allah baby yaya ke lahiya yaya zo ki ji lahiya ni ba ɗan iska bace ba gaskiya yaya ni ba ɗan iska bace ba dan ni wallahi yaya daren nan ni yau zan ga yaya inda ƙauyen mu yake ke wallahi ni ba ɗan iska bace ni in ba ni karatu ba abin da na sani sai in yi sallah akan lokaci ko sai Allah kuma kaddara ce wannan da ya kira maka wallahi yaya kin kai tsaron maman mu ko ba ki girme ta gaskiya yaya ki me magana ne ya kira maka shi kuma ka sanar ta same shi ni zo mu je wallahi zo mu je ki to mai shi wallahi dan ni wallahi wannan in baban mu ya ji wallahi sai ya yi man bulala ma dore na shi zai da wallahi ni dai ka hawo mu haka ake yi turo ki mu je dakin mu je gaskiya ki hiddo man shi wallahi daga cikin daki na wallahi to wannan bala'i ki mashi sallama ai wata sallama zani ke zaki mai sallama ke mai daki na fara ka shigar da kai na shiga mu je ke baby ni nace ku je ku bani wuri in bacci na alhaji ni bacci nake ji to ban gane mu je mu baka wuri ba daki na ta je ta kwana zaka ce mu je mu ku je ta je dakin naki ta kwana ni wallahi da na yadda ni daki ki ba dan da ni in kwana to ai ke ni ba na ban maki ki ringa kwana nan ni ne ku ta ba alhaji wallahi ku da daki ki da ni in kwana ka san Allah niki ci ma gaba da kwana nan guraren wallahi ki ci gaba da kwana ni nan na ban maki daga duniya Allah ya rani dai in dai haka ne ni ba zan so baban mu ran shi ya baci ba ishiru dakata alhaji wai me ya kawo wannan abu na ruwanki da abin da ya kawo wallahi idan malam ya tira idan ya ba ina ruwan na rinya ta je tana ta kuka ta kira wani to menene